Tun da safiyar yau Asabar 18 ga watan Fabrairun shekara ta 2023 ne shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke halartar taron kolin shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ƙasashen Afirka karo na 36. A ƙarshen wannan taron, shugaban ƙasar Comor Azali Assoumani ne zai karɓi ragamar shugabancin ƙungiyar ta tarayyar Afirka na tsawon shekara guda, wanda zai gaji Macky Sall na ƙasar Senegal. An gudanar da taron a wannan shekara a ƙarƙashin taken shekarar Zulaikaf. Hamzar ta aiwatar da kasuwancin bai ɗaya mara shinge cikin 'yanci na nahiyar Afirka. Wannan taron na da nufin samar da babban ƙudurin siyasa na kasuwanci a matsayin ajanda na ci gaba ga Afirka. Zai yi aiki don samar da mafita da haɗin kai domin tabbatar da wannan fata tare da ra'ayin ƙulla alaƙa irin ta kud da kud tsakanin ƙasashe mambobi da rukunai daban-daban na ƙungiyar ta tarayyar Afirka masu zaman kansu, abokanan hulɗar ci gaba da sauran masu ruwa da tsaki waɗanda ke da muhimmiyar rawar da za su taka wajen hamzarta aiwatar da kasuwancin bai ɗaya mara shinge a Afirka Zulaikaf. Daga cikin abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a taron, za mu iya lura da rahoto akan wannan kasuwancin bai ɗaya mara shinge cikin 'yanci na nahiyar Afirka wanda mai girma Muhammad Isu tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ya gabatar a matsayinsa na gwarzon Zulaikaf. Taron ya kuma yi la'akari da rahoton dabarun ci gaba da aka samu, kamar rahoton sake fasalin hukumomin tarayyar Afirka wanda Paul Kagame shugaban ƙasar Rwanda ya gabatar, rahoto kan ayyukan kwamitin zaman lafiya da tsaro CPS da yanayin zaman lafiya da tsaro a Afirka, rahoton harkokin siyasa, kuɗi da makamashi na duniya wanda mai girma Macky Sall shugaban ƙasar Senegal ya gabatar, da rahoton matsalar abinci a duniya. Za a gudanar da bikin rufe taron a hukumance 19 ga watan Fabrairun shekara 2023 a hedikwatar ƙungiyar tarayyar Afirka da ke Addis Ababa.